wannan matsalar akwai alamomi da za su iya fuskanta. Matsalolin sun hada da daukewar sha'awa gabaki daya. Za ga wayansu suna proud da shi ma amma matsala ne. Sannan kuma ba zai iya fuskantar gida sama da sau daya ba. Wani lokacin zai dinka samun saurin gamsuwa, motsewar ainihin mazantakarsa da kuma abubuwa wanda lokaci ba komai za mu yi bayani a cikin rediyo ba. Amma in dai wannan ce matsalarka, ka same ni Alhaji aboki mai sandan girma insha Allahu bi kudratillahi. In ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai wanda kafin ya yi cuta sai da ya maganinsa. Kada ka yi tsufan kwando, kwando ne kawai yake tsufa ta kasa. Akwai wani mawaki da yake cewa ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Wannan matsalar na iya haifar da rashin jituwa tsakanin ma'aurata ko kuma aurataki tsakanin ma'aurata. Saboda haka ne muka ga ya dace mu yi kokari ko mu jajirce kuma mu yi bincike mu kara bincike domin kara dankon zumuncinku da iyalinku. Kada ka yi tsufan kwando kamar yadda nake cewa insha Allahu bi kudratillahi. In dai wannan ce matsalarka, ko da ta shekara goma a jikinka, ka same ni ne Alhaji mai sandan girma. Kuma kamar yadda muke bayani ga mutanen da suke nesa kamar su Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Ghana, Niger, Cameroon, Chad, da wurare ma da yawa da bamu yi bayani da shi ba, ko da a Europe kake, akwai hanyoyi mafi sauki wanda muke amfani da su wajen sada ka da magungunanka har inda kake. Ba mu da isasshen lokaci don neman ƙarin bayani da shawarwari muhimmai akan wannan matsalar da kuma wanda lokaci bai ba mu dama mun yi bayani a kansa ba. Ka same ni ni Alhaji aboki mai sandan girma. In Allah ya so yar da bi kudratillahi, wanda shi ne kafin ya yi cuta ya maganinsa, za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai wanda kafin ya yi cutar sai da ya yi maganinta. Ka sani cewa ƙarafa, akwai azurfa, akwai tagulla, akwai zinare, akwai kuma bakin karfe. To ka zama zinare. In dai wannan ce matsalar ka, ban san komai akan mata ba. Insha Allahu bi kudratillahi. In ka same ni ga namban waya na nan a screen ɗinka kana kallo. Kana iya kira na a namban waya ta kamar haka: 0803566964, ko kuma 0802347151. Na gode sai kun zo. Ma'asalam. Ubangiji Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki Afirka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewa cutar corona gaskiya ne. A guji ainihin cuɗanya.